zan ɗan yi magana akan jahilci ɗin da ake fama da shi. ‘Yan uwa musulmi, jahilcin al'umma nan hatta kai ma abinda ƙur'ani ya hana sai ka ga musulmi bai san shi ba, yana saba masa. aka kuma samu wani ƙarin wani sharri suna 'yan jarida. kun ga 'yan jarida ban ce dukansu ba, amma majority of them suna makirci wa musulunci, ko sun sani ko ba su sani ba. yanzu misali, matsala ne ta faru a duniya wadda ake bukatan a ji ra'ayin mutane. dala suwa kamata a tambaya? Malamai. to amma ba a yan jarida kasa mun suke su je tasha, sai su je kasuwa, sai su samu wani biji jahili, sai su masa tambaya. in ya bada amsa a jahilci sai su watsa. yan sarauniyar ingila da ta rasu, ana so a ji ra'ayin mutane musamman musulmi 'yan najeriya, sai aka je tasha, sai aka je kasuwa, aka samu jahilai putuk kauyawa, sai aka tambaye su. 'yan kwaya ma gaskiya ne, 'yan kwaya, sai suka kama nema mata gafara. amma mai ƙur'ani ya ce wa manzon Allah da muminai, ma kana lin nabi والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. kaje ka duba sababin nuzul din wannan aya. ai malaman tafsiri duk kawo cewa ma kana lin nabi bai dace ga manzon Allah ba, wallazina amanu da sauran mu'minai mu kenan, an yastaghfiru lil mushrikina, su nema makafirai gafara. min ba'di ma tabayyana lahum annahum asab, bayan ya bayyana Allah yayi hukunci cewa kafirai yan wuta ne, manzo Allah yayi hukunci cewa kafirai yan wuta ne, abun nan karara, kuma kuje kuna nema musu gafara. min ba'di ma tabayyana annahum ashabul jahim, karara ne fa duk kafirin ya mutu ba ko masa wuta ne, ba ku ja. Allah ya ce wa ma kana istighfaru ibrahim li abihi, neman gafaran ma da annabi ibrahim yayi babansa ba wani abu bane, ba komai bane, illa alƙawari yayi zai yayi, kuma amma Allah bai karba ba. kai falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min, lokacin da ya bayyana annabi ibrahim cewa wannan fa kafiri zai mutu, sai bara'a gare shi bai sake nema masa gafara ba. to amma yanzu musulmi ne fa zai ce wa kafira Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. kafiran ma da al'adance ta bautar da ku, ta sa sarakunan ƙasar nan sun yi ta durƙusa mata, suna hannu da ita, wanda ya saba mu addini ma dole suka yi. suna imperialist, colonialist, yan mulkin mallaka, suka ɗabi dukiyarmu, suka tafi da shi ƙasashensu, suka ɗabi resource ɗinmu, suka bautar da mu, suka kashe mu, suka kashe kakanninmu. wata kafira ce fa a Amerika, 'yar Najeriya ce, asalinta 'yar Najeriya, lecturer ce. lokacin da aka yi wannan Queen Elizabeth ɗin asibiti, mummunan addu'a ta yi mata, ce Allah ya sa kar ta tashi daga wannan rashin lafiya, saboda ta cutar da mu Najeriya, ta ɗebi dukiyarmu. Amerika ta aka dinga ca, kafira ce fa 'yar uwarta, amma yau ga musulmi ɗan Najeriya yana ce Allah ya gafarta mata, Allah ya ji kanta ya kai ta aljanna. wannan jahilci ina za mu je da shi? ina za mu je da wannan jahilci? manzo Allah ne fa ya faɗa ƙarara, hadisin ga yana cikin sahih Muslim, kai riyadus salima ne wannan da ka gani, yace in kaga kabarin kafiri, in dai kafiri ne, ka shaida cewa yana wuta kawai. aqida ce,
amma musulmi ba sani ba saboda jahilci ba sani ba wallahi ba sani ba ba sani ba ba sani ba walau kanu uli qurba kace koda makusantansu ne kasu nema musu gafara balle kafira can tana Ingila kai kana Najeriya me ya daka da ita dan uwanka na jini ma fa in kafiri ne ba da ka nema masa gafara ba ba yadda ba an yadda ai ta'aziyya ma wanda ba musulmi ba misali makwabcinka ko na gida ko na gurin aiki ko na kasuwa ce Allah ya bada hakuri da rashin da aka yi iyakar ta kenan ba Allah ya ji kansa ba Allah ya gafarta masa in kuma kai haka to ka saba mu Qur'ani ka saba mu hadisi amma yawancin musulmi ba san wannan ba sani ba kuma wani jahilci da son zuciya sai aka ce wai ita tana da alaka ma da manzon Allah jikar manzon Allah ce ma kun san wani abun mamaki sun goyi bayan wannan magana sun kare ta iyayen barna ahlul fasad to min babu taslimi a dauka jikarsa ce sai mai kuma to Abu Lahab ba dan uwan manzo Allah bane tabbar yada menene Abi Lahab yana ina Abu Talib babban manzo yana ina yana wuta to sai me sai sa malamai suke cewa man lam yarfa'ahu amaluhu la yarfa'uhu nasbu duk wanda aikinsa bai ɗaukaka shi ba nasabarsa da wani alakarsa da wani ba za ta ɗaukaka shi ba kai dan sarki ne kai dan shugaban ƙasa ne kai dan gwamna ne kai dan manzon Allah ne kai dan babbansa ne ba kai aiki ba dan tashin kiyama ba ruwan Allah da nasabarka sai sa manzo Allah ya tara ƴan uwansa na dangi a dutsen Safa yana kiran su haula ku sai kanku daga wuta in ba ku bauta mu Allah ba dan iya muku koman tashin kiyama haka ya dinga kiran su ɗaya bayan ɗaya ya bani fulan ya bani fulan ya abin da ya dinga yi nasaba Allah ji kan wani mawaki yace innamal fata man qala ha anasa walaysa al fata man yaqulu kana abi matashi saurayi jarumi shine wanda yake ce ga abin da nayi ba abin da babana yayi ba to abin da iyayena suka yi ba kai ne kai a musulunci ba ruwan musulunci da nasaba wanda ya bauta mu Allah shine ga Bilal bakin fata bai da alaka da manzo Allah yana aljanna har manzo Allah ya ce ya ji motsin takalminsa a gaban aljanna saboda Bilal yayi aiki ya musulunta amma ka ji sufaya suna kare wannan matar ba suna kare ta Allah raba mu da wannan jahilci sai sa na ce malamai suna da aiki wallahi ta shakarantar da mutane aqida yawancin musulmi aqidar su ta kafirai ne wallahi ba san addini ba wallahi ba sani ba wallahi ba sani ba sai ka musulmi ka sani ko ubanka ne ko uwarka ce in kafira ne ko kafiri ne in ka nema masa gafara ka saba ma Qur'ani ka saba hadisi kuma ka aikata haramu ijma'an ana shine gaskiyar magana